kasa shine aiki. Tabbas wanda ya san darajar goro shi ke shimfiɗa masa garara har ya bi shi da yayyafa ruwa. Wannan batu haka yake a wurin jagoran karamar hukumar Katsina a majalisar wakilan tarayya Honorable Sani Aliyu Dallami garkuwan arewan Katsina, wanda jajircewarsa da kokarinsa wajen tallafawa al'umma ya ja aka rada masa lakabin mai raba alheri. Gaskiya ya ci sunansa na mai raba alheri domin ya kaddamar da rabon takin zamani buhu 1000 ga manoman karamar hukumar Katsina kyauta domin inganta gonakinsu da sama wa al'umma abinci don samun saukin halin da al'umma ke ciki. Tunda mai raba alherin ya koma zauren majalisa bai huta ba kan bullo da ayyukan alherin da za su ciyar da al'ummar mazaɓarsa gaba, kama daga tallafawa mabukata da kayan abinci a cikin watan azumin Ramadana, da samar da rijiyoyin tuka-tuka da bohol da hanyoyi don kyautata harkokin al'ummar mazaɓarsa, da kuma ɗaukar nauyin karatun matasa da sama masa abubuwan hawa da za su taimaka masa wajen zirga-zirga zuwa wuraren karatunsu. Lallai mai raba alheri ka dace da namijin kokari na abin da ake so na taimakon al'umma. Allah ya taya ka riko kai ta kwararo wa al'ummar karamar hukumar Katsina ayyukan alheri. Sani Dallami zabi na alheri.